karshe haske sai aka kashi mufali, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittabani, ba shi nake nema ba, amma da Ubangiji ta'ala yake cewa kar ku bi hanyoyi, za ku je ku bata yaraba ku daga hanyar, yaraba ku da hanyar Allah. To su hanyoyin bata sai aka yi tabiyin su, to da ba su da manzana wa ta'ala yake yi, sai aka ce dufai, kaga duhun yana da yawa, hasken ma yana da, ba ce haskai ba, sai aka ce haske kawai guda ɗaya, ba ce da za a yi jam'i, sai a ce al-anwar maimakon an-nur.